Sunana Salisu Sulani. Sunana Momi Nijar. Masu kallo da sauraro mun ƙara haɗuwa da ku a daidai wannan lokacin domin ci gaba da gabatar muku da shirinmu mai suna bikin fina-finan Kannywood kuma a tashar mu ta Mashakata TV. To haka zalika dai kada dai a manta shiri zai ci gaba da zuwa da ranar Juma'a da misalin karfe 8 na dare kuma a tashar mu ta Mashakata TV. Da fatan za a wani subscribe kuma sannan a danna wani ƙararrawa da zarar mun ɗaura shirin zai zo gare ku. Mami, wannan satin da bai muke tafi ne. Masu kallon mu wannan satin muna tare da babban bako sannan in ce babban mawaki wanda ya shakatar da mu da wannan wakar tashi. To ma mu shakata kenan. To mu je mu. Ga bikin fina-finan Kannywood. Bikin fina-finan Kannywood tashar Mashakata ta kawo domin zaben gwarzon shekara ta karrama shiga sata saka. Bikin fina-finan Kannywood tashar Mashakata ta kawo domin zaben gwarzon shekara ta karrama shiga sata saka. Ga bikin fina-finan Kannywood ya zo cikin salo zaɓi da ka ko ka tantance mai sa'a cikin gida. A cikin tashar Mashakata a TV ake shirin maza garzaya YouTube in ka je ka za ka sha kallo. Haka ne babu tambaya dan nishaɗi ga masu kallo, kayatarwa ga masu kallo. Lokaci bai tsaya wa kowa domin nishaɗin ka kai gaggawa. Wanga tsarin yana gidan kowa ga shiri irinsa na farko, sakonni cikinsa ko aiko, tafiyar ko za ta yi karko. Zaɓi gwadin ka ya zama a farko, jaruman gwarazan shekara ko jarumar gwarzuwar shekara. Mashakata TV shi ya kawo muku domin ku shakata. Bikin fina-finan Kannywood tashar Mashakata ta kawo zaɓi gare ku al'umma, kun ji masoya sai ku saurara ku ji. Bikin fina-finan Kannywood tashar Mashakata ta kawo domin zaɓen gwarzon shekara ta karrama shiga sata sata. Ga hanyar da za ku yi zaɓen, da fari dai ka je YouTube ka yi subscribe ka danna ƙararrawa domin sanar da kai in an ɗora ayyukan mu kai gaggawa. Zaɓen ta comment section za a yi kaji karkayo mantuwa, zaɓai da kanka alƙalanci za a yi kaji dan gaskiya. Idan gwaninka ya ci a bashi, idan gwanarka ta ci a bata, babu wuru-wuru ko kwange. Kana ta ɗauki kamban girma, kana ya ɗauki kamban girma. Ana a gayyatar kamfanoni domin su ɗauki nauyi, domin a tallata masa hajar su, dama su tallata kasuwancin su, dama ta samu ga Mashakata. Bikin fina-finan Kannywood tashar Mashakata ta kawo domin zaɓen gwarzon shekara ta karrama shiga sata saka. Bikin fina-finan Kannywood tashar Mashakata ta kawo domin zaɓen gwarzon shekara ta karrama shiga sata saka. Bikin fina-finan Kannywood tashar Mashakata ta kawo domin zaɓen gwarzon shekara ta karrama shiga sata saka. Adam Hassan na gudu. Waka iya waka. Ki ya kika gani? Gaskiya ya ba mu alfahari sosai. Kin ga inda ya dinga waƙe wannan shirin namu, ya dinga fito da abubuwa daban-daban. Dama in dai waka ne a Nugu, in dai magana ne to ba daga nan ba. Gaskiya haka ne, don komo a Nijar yana ba mu nishaɗi. Au, kice kuma kuna buƙatar waƙoƙinsa kenan. Sosai da sosai. To, ko ne ya zo fale da kongire ne. Ai ko za mu yi alfahari da haka. To Adam Hassan na gudu masoyanka da ƙasar Nijar suna nan suna jiran ka a fale da kongire da ke garin Niamey a jamhuriyar Nijar. Da fatan za ka amsa gayyata da zara an gayyace ka insha Allah. Masu kallo da sauraro kada dai mu cika ku da surutu laifin daɗi karewa in ji masu iya magana. Mun ga lokaci da yana hararan mu a daidai wannan lokacin a madadin wanda suka taimaka wannan shirin ya zo gare ku da kuma abokiyar aiki na Momi Nijar, muna muku fatan alkhairi. Ko akwai abin da ake cewa masu kallo?
iya abin da zan ce shine tuni zan musu kada su manta su danna mana subscribe su danna ƙararrawa domin sanar da su da zarar an dora wannan shirin. Masha Allah, a garzaya a tafi YouTube channel a je a wani subscribe din channel din mai suna Mu Shakata TV. Kada dai a manta za a iya sacin din Mu Shakata mu daban Shakata TV daban. Mu Shakata. Mu Shakata.